Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel, the global digital community da take kawo mana hanyoyin samun arziki da fasahohi na zamani. A cikin wannan video zamu yi wa ƴan uwa bayanai ne akan matsalolin da suke faruwa na rufe mana account waɗanda muke harkan crypto, wanda CVN take yi, da kuma hanyoyin da zamu bi dan ganin cewa mun kauce wa fadawa waɗannan matsaloli din. Wannan matsala ne wanda aka tashi da shi a ƴan kwanakin nan, wanda kuma ba wai matsala bane ba, na wanda yake da daddiyan matsala ne, domin kuwa doka ne wanda CVN ta fitar tun a 2017, January 2017, da kuma assasa ta a February 2021 din nan da muke ciki, wanda kuma yanzu abin ya ta'azzara a yayin da aka yi launching inira da kokarin su na ganin cewa an dakile wannan harkar cryptocurrency din. To, da farko zan fara jan hankalin ƴan uwa akan su fahimci wani abu, su kuma daina tarama da kansu hankali. Ba komai ne zan ja hankalin su ba, illa abinda muka riga muka sani cewa harka ta blockchain da cryptocurrency is an unstoppable force. Saboda haka ba wani government ko wani institutions ko wani person a duniya da zai iya dakatar da wannan abu din, domin shi kansa wanda yazo da abin yanzu bai isa ya dakatar da shi ba. Saboda haka mu zama mun kwantar mu da kanmu hankali bisa ga abin da muka riga da muka sani. To amma fa, kamar yanda harka ta blockchain da cryptocurrency ba za a iya dakatar da ita ba, haka ita ma gwamnatin kasa ba za ta iya sanya doka mu dakatar da wannan doka din ba, ko kuma mu hana ta. Dole gwamnati tana da iko akan kasar ta, ta kuma yi abin da ta ga dama. A saboda haka dole mu ma mu yi wani abu dan kiyayewa, dan ganin cewa mun kauce mu wancan cutuwar. A yau da safen nan akwai abubuwa din da suka faru. Wata daga cikin ƴan uwa da suke harkan crypto a arewacin Najeriya, an rufe mata account a jiya, wanda wannan account din nata da aka rufe, a yau din nan an ƙara bi an rufe mata wani account din ta, wanda ni da kaina na ba ta shawara dama cewa ga irin matakin da ya kamata ta dauka, wanda yana daga cikin matakai din da zamu yi kokarin ba mu ƴan uwa shawara. Wato, tsakani da Allah babu wata gwamnati da za ta yadda ta amince da harka ta cryptocurrency a cikin kwanciyar rai, ba don komai ba sai dan abin yana da alaka da kamar kwace dama ta kudade daga hannun gwamnatoci ta koma hannun sauran al'umma. Saboda haka ne yasa dole gwamnatoci ba za su aminta da wannan abun ba, sai dai mun gani irin yadda wasu lawmakers da yawa suka rigi ba mu, musamman gwamnatin kasar mu, shawara dan ganin cewa ta yi abin da ya dace na regulation wannan harka din, wanda abu ne wanda ko ba ta bi yanzu zuwa gaba dole za ta yi shi. To amma me mu yanzu a lokacin da ake kokarin iza mana wutar barin wannan harka, ko kuma kokarin dakile mu bisa yin wannan abun cikin kwanciyar hankali, to mu bi hanyoyin da ya kamata dan ganin cewa ba mu cutar ba, ba a cutar da mu ba. Hanyoyin da zamu bi kuwa su ne: na farko dai, dukkanin wanda yake da makudan kudade a cikin account ɗinsa kuma ya sani cewa yana harkan cryptocurrency, to gaskiya yayi kokarin kwashe wannan kudaden nasa daga cikin account ɗin shi ya sanya su a wasu account, musamman idan yayi transactions na P2P a wasu manyan exchanges kamar Binance. Ba dan komai nake bada wannan shawaran ba, ba wai ina kokarin tunzura mu bane ba, ina kokarin tare mana da hankali bane ba, a'a. Exactly abin da ya faru da ita waccan yar uwa kenan, saboda ta yi transactions na P2P da wasu manya-manyan merchant a nan Najeriya, wanda an rufe account na waɗannan merchant ɗin, kuma CBN ta yi tracing transactions nasu, ta bi waɗanda suke harkoki da su na alaƙan cryptocurrency, su ma sai ta rufe musu account. Wannan dalilin yasa ita account ɗin nata ya shiga daga ciki. Kuma wancan account ɗin nata da aka rufe yau, ni na faɗa mata cewa ta yi ƙoƙarin kwashe kuɗinta, don shi ma za a rufe shi, ba don komai ba sai don alaƙan BBN da take tsakanin waɗannan account ɗin zai sanya za a yi tracing sauran account ɗinta, su ma a rufe, wanda a yau da safen nan kuma aka rufe ɗayan account ɗinta shi ma da take amfani da shi. Saboda haka dukkanin account ɗin mu gaskiya mu yi ƙoƙarin kwashe wasu manya-manyan kuɗaɗe. Na farko dai, mu ƴan harka ne na cryptocurrency, mu yi ƙoƙarin sayan wasu coins da muke ganin cewa masu future ne, mu ajiye a cikin trust wallet, ko kuma sauran wasu ma'ajiyoyi kamar waɗannan wallet da muka kawo na hardware wallet irin su PayPal da sauransu, wanda ba tsada ne da su ba, mun sani cewa suna da security da tsaro mai ƙarfi, da insha Allah ba mu da matsala idan muka ajiye kadarorin mu a ciki.
ko kuma wancan ɗaya alternative din da na faɗa mana cewa mu dauke wannan kudade din mu tura su cikin account na wasu ƴan uwan mu ko ƴaƴayen mu waɗanda su ba harkan cryptocurrency suke yi ba. Sannan na biyu, dole ne mu kula wurin yawan yin transactions din da muke yi. Yawan transactions din da muke yi na P2P matsala ne, mu yi hakuri zuwa wani dan lokaci kamar nan da wata ɗaya ko biyu ya kasance ba ma yawaita transactions na P2P. Sannan shi kansa transaction na P2P din idan zaka yi ya zama dole sai kai, to akwai yanda zaka yi shi, insha Allah zan ba mu shawara akan sa. Amma dai ya kasance yanzu ka karanta yawan yin wannan P2P din, ka yi hakuri kudadenka da suke cikin exchange ka ci gaba da amfani da su. Sannan idan wani trading ne kake son yi, kai kokarin sayan wani USDT daga gurin wani wanda yake da shi kamar Trust Wallet ko wani wuri, shi ma in exchange din ne ya tura ma ba directly daga wannan wallet din nashi zuwa wallet dinka, kamar idan kuna amfani da Binance ana turawa ta email ko kuma phone number da mutum ya register zai tura maka insha Allah, wannan is safe. Sannan idan ka zo yin P2P din shi kansa ya kasance kana bin wani hanya ne na express, wannan express din verified merchant nasu sune waɗanda suke acting a wannan express din. Saboda haka mu rika bin wannan hanya din muna yin P2P namu. Sannan abinda muke dubawa na yawan waɗanda suka yi transactions mai yawa, shi kansu mun sani cewa matsala ne, ba dan kowa ba sai dan wancan shine abin da ya faru da ita waccan ƴar uwa da aka rufe mata account. Wannan manya-manyan merchant ne da suke harka na wannan P2P din a Binance, kuma take da alaka da su, kuma yanzu wannan dalili din aka rufe mata account. Saboda haka kun ga kenan wancan alternative din shine yafi na mu yi hakuri da yawan mayin P2P din. Idan kuma abin ya zama dole sai mun yi, to mu yi takatsantsan wurin yi din ya kasance mun bi wannan hanya din ta express, ko kuma mun san mutumin da zamu yi wannan P2P din da shi. Ni ina ganin zai fi dacewa ka nema cikin groups namu, ka nema wanda yake da bukata sai ka saida masa ya tura maka kudi ta account din da kake so ya tura maka, ka kuma tura masa. Sannan waɗanda suke wasu harkoki wannan abin zai iya shafan su, waɗanda suke harka na POS da waye, dama wannan doka ne harkan POS ka rika karban transfer saboda yana da risks. To yawan karban transfer yanzu a rika yawaita ma transfer zai sa CBN su yi questioning naka, su turo ma da query ta yanda su rufe account ɗinka, kuma ta yanda maybe sai ka sha wahala kafin a bude maka. To duk sai mun yi gaskiya mun karaita wannan yawan transactions ɗin na direct transfer. Sannan wurin cire kudade daga account ɗinka, kai da kai harkan cryptocurrency da dama da wannan account ɗin, wurin cirewa mu je mu bi hanya na withdrawing kudin da katin ko ta ATM ko kuma ta wuraren masu POS, kada mu damu da charges ɗin da za a mana, mu yi withdrawing kudin daga wannan hanya din. Sannan mu je mu yi depositing a waɗancan account din da muke so mu aje. Wannan hanya din gaskiya zai taimaka. Shawara ta ƙarshe da zan bamu dan kada in tsawaita, domin akwai tattaunawa da zamu yi ta voice chat a cikin Telegram group namu na Crypto and Tech Academy insha Allah a yau da daddare. To sai ƴan uwa su bi link din da zamu aje na wannan tattaunawa din don su samu ƙarin bayanai akan abin da ya kamata mu yi da kuma mafita insha Allah. Magana ta ƙarshe, shawara da zan bamu shine akan ya kamata mu yi takatsantsan matuka duka waɗanda muke harkan cryptocurrency, ba dan kowa ba sai dan mun taro wani match ne wanda gaskiya ba mu da flares. Confirm mun taro match din da ba mu da flares. Abinda ƴan uwa suka yi na kokarin zuwa suna reporting inera a Play Store da waye, gaskiya ban so ba, ni ban ji daɗin abin da aka yi ba, kuma ya kamata mu kauce wa irin waɗannan abubuwa din. Idan misali an kokarin cutar da kai, to kai kada ka rama wannan cutarwa din da cutarwa. Idan kai hakuri Allah zai iya maka, dama mun sani cewa Allah ne yake iya mana a dukkanin harkokinmu, ba dabaran mu bane ba kuma wayan mu bane ba. Saboda haka gwamnatoci sukan yi amfani da jami'an tsaro wurin tilasta al'ummar su yi abin da suke so. Kuma exactly abin da zai faru a wannan karan kenan, ba wai ina mana fata bane, a'a ina kokarin in ja hankalin mu akan wannan abin ne domin tabbas zai faru. Akwai wani labari da na gani a jiya, aka buga labarin kuma yau na ganshi, ko dai labarin nan na gaskiya ne ko kuma na ƙarya ne, cewa wani ƴan sanda sun kama shi saboda sun gan shi da application na Binance a cikin wayar shi. To wannan abu ne wanda normally koma bai faru ba, ba wai ina mana baki bane gaskiya zai faru. Saboda haka sai mun yi kokari mun kiyaye kanmu.
gwamnatoci sukan yi amfani da jami'an tsaro don tilastawa al'ummar su wurin bin wata doka da suka saka. Wannan mun gani ya faru da dama musamman a kudancin Najeriya, waɗanda ba a kudu ko kuma ba su je kudu ba ko ba su mu'amala da 'yan kudu ba za su san faruwan waɗannan abubuwa din ba. Za mu ga cewa da yawa matasa a kudu ba sa iya yawo da manyan wayoyi, saboda jami'an tsaro daga sun ganka sai su kama ka, sai su duba wannan waya naka, ko kaka suka ga wani abu related to harkan networking sai su karɓa wayan a kulle ka, saboda matsalolin da aka rika samu da waɗanda suke harkan Yahoo a baya. To exactly irin abin da zai faru kenan yanzu. Wannan harka ne wanda misali yanzu gwamnati dole ba ta so a yi saboda wasu manufofinta, saboda wasu dalilanta, saboda haka za ta yi amfani da jami'an tsaro wurin bincikar matasa, a karɓi wayanka, a duba, aka ga irin waɗannan exchanges ɗin tabbas a ɗauki wani mataki a kanka, ko a yi ƙoƙarin kulle maka account ɗin da wani yin wasu abubuwa waɗanda za ka zo ka sha wahala, wanda ba ma fata haka. Saboda haka sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa yawo da manyan wayoyi gaskiya, waɗanda waɗannan kadarorin namu suke ciki, ko kuma waɗanda muke harka na cryptocurrency, har zuwa lokacin da ita gwamnati za ta fahimta, ta gane, ta kuma sauwaƙe mana yin wannan abun. Don kuwa mu mun sani cewa muna kan abu ne na daidai. To amma me yanzu gwamnati bata fahimta ba, to dole mu yi haƙuri mu ci gaba da yi cikin ƙuntatuwa har zuwa lokacin da gwamnatin mu za ta fahimci wannan abun, ita da kanta ta zo ta tafi. Mun gani irin yanda wasu gwamnatocin ƙasashe suka karbi wannan tafiya din, kamar yanda mataimakin shugaban ƙasa ya bawa Najeriya shawara akai, kuma mun gani inda wasu lawmakers suka ba mu gwamnatin Najeriya shawara akan wannan abun, wanda abu ne wanda mu ma mun bude muryoyi a gidajen radio muna jan hankali ma gwamnatocin mu da wannan abu ne wanda ya kamata a ce sun shigo sun yi regulating din shi, kuma sun sanya wata hanya da su ma za su karu. Mun gani abin da ya faru da El Salvador, wannan ƙasa din gwamnatin ta sahale yin amfani da Bitcoin, ta halatta yin amfani da shi a ƙasanta, har ta dauki wani mataki na ajiye shi a matsayin wasu kadara mallakin ƙasan, kuma ta raba ma wasu 'yan ƙasan wani adadi na dala 30-30. Wannan abun mun ga irin yanda yanzu suke ƙoƙarin gina wasu manya-manyan makarantu da riban da suka samu cikin 'yan watanni ƙalilan, wata 1 zuwa 2 da riban da suka samu a Bitcoin za su gina wasu. To wannan abun dole gwamnatocinmu za su fahimta, su gane cewa ashe yaran nan suna kan wani turba ne da ya dace, wanda mu ya kamata ma mu ba su goyon baya. Insha Allahu za su dawo su ba mu goyon baya, amma a yanzu to mu yi ƙoƙarin kiyaye kanmu ta hanyar ɓoye wayoyinmu gaskiya da muke wannan alaƙa ɗin. Don kuwa exactly irin yanda aka rika treating irin waɗancan mutanen a kudancin Najeriya, yanzu za a dawo ana treating ɗinmu, ba wai baki ne nake mana ba, sai dan ina jan hankalinmu ne da mu kiyaye. Don kuwa za a treating ɗinmu a haka ɗin. Saboda haka mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Akwai abubuwa na jan hankali da dama insha Allahu da za mu yi ma 'yan uwa a cikin wancan taro da za mu yi, ko kuma tattaunawa da za a yi a yau da misalin karfe 9 na dare a wannan group. Insha Allahu za mu ajiye link, sai mu 'yan uwa su zo su kasance tare da mu a wannan lokaci. Wassalamu alaikum.